Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online, channel da muke kawo muku abubuwa da suka shafi technology da ma abun da ya shafi Pi network da sauransu. Alhamdulillah, yau za mu yi magana ne akan Pi network, wani sabon update da hukuman Pi network suka sake yau 4 ga watan January na 2023. Wani update da suka sake mai amfani sosai wanda zai burge kowa da kowa insha Allah. Ina mai baku hakuri da rashin kawo update da ban yi ba na dan kwanaki saboda sakamakon na dan rashin lafiya, but alhamdulillah yanzu na samu sauki. Za mu ci gaba da kawo updates akan abubuwa da suka shafi technology da ma Pi network da sauransu. Idan ba ku danna mana subscribe ba, da Allah ku danna mana subscribe saboda za mu ci gaba da kawo shirye-shirye masu inganci. Kuma insha Allah wannan update in zai burge kowa da kowa. Idan akwai wani dan magana sai mutum ya mana shi a comment section. Nagode sosai. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, yau za mu yi magana ne akan updates da Pi network suka sake yau 4 ga watan January na 2023 a Twitter nasu. Kamar yadda kuka sani, bayani da yake fitowa daga Twitter insha Allah bayani ne ingantacce daga official channel nasu na Pi network. Kamar yadda kuke gani, wannan shine official channel na Pi network. Gashi nan Pi network gashi nan an yi verifying anan. Kamar da kuke gani sun cika mutane followers miliyan 2. Update na farko kamar da kuke gani anan gashi nan 15 ga watan November suka sake, lokacin da suka cika wannan miliyan 2 din, suke cewa Pi network has hit over 2 million Twitter followers. Kamar da kuke gani, a big thanks to all our supporters. Wato suna godiya da dukkan wanda suke supporting, wanda suke tare da Pi network a duniya gaba ɗaya, suna godiya. Update inda zan yi bayani a kai shine wannan update din da aka sake awa 16 da ya wuce, bai ma cika kwana ɗaya ba. Kamar da kuke gani gashi nan 16 hours a nan. Suke cewa check out your Pi 2022 mining recap on your home screen after your next mining session. Wato idan aka ce recap ana nufin kaman za a yi hangen baya, zan ce, ko Hausa bai ishe ni sosai ba. Za a yi hangen baya misali na duk abubuwan da ya faru a cikin Pi network na kowa na 2022. tun da yanzu 2022 ya kare, so za a duba kowa duk abun da ya yi a 2022. za a duba maka, za a faɗa maka mutane nawa ka yi referring, mutane Pi nawa ka samu a 2022 da kuma sauransu. Kamar yadda kuke gani, show us what you got, suke cewa idan ka duba naka, kamar yadda suke cewa a nan after your next mining session, wato sai ka gama mining na yau kenan. Banda yau kenan, sai gobe kenan, but wasu za su iya gani nasu yau din. Amma idan ka gama mining ne za ka ga wannan din, za ka iya ganin shi. Za a sake maka shi a home screen a wannan dashboard naka. Kana shiga Pi idan ka yi mining, za ka ga wurin da za ka ga wannan din. So kamar yadda kuke gani ga yanda nan za su nuna a wannan hoton. Idan na shiga kamar haka, so kun ga example yanda suke, yanda za a nuna wa mutum end of 2022 your year with Pi, wato shekaran da kai a Pi na 2022 kenan. Kun ga kaman anan daily mining session, kwana 327 a shekaran da ya yi mining kenan. So ya samu Pi 2,097.61 a nan. So a nan kuma Pi inda ya samu a bonus kaman contributions daga mutane kenan da kuma security cycle, shine ya samu Pi 1,848. a nan kuma mutanen da ya referring, that's people referred, su ne mutane 3 ya referring. A ƙasa kuma kunga kamar da ake cewa you join Pi 1146 days ago. Wanda mai wannan Pi din da aka bada misali da shi ya jona Pi ne kwana 1146 da suka wuce. Kun ga wannan update ne mai inganci wanda duk abun da ya faru da Pi naka
wannan shekara na 2022 din ka samu daman da zaka je ka duba ka gani. Na gode sosai, da Allah ku danna mana subscribe idan yau ka fara zuwa wannan channel din, kuma ku danna mana like idan bidiyon ya burge ku, saboda za mu ci gaba da kawo muku bidiyo masu inganci ba ma na fai ba, na sauran abubuwa sosai da updates akan abin da ya shafi technology, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza insha Allah. Mun gode da kulawa da kuke bamu. Thank you so much.